Ulcer tana da magani, amma matsalar rashin kiyaye dokokin abubuwan da za ka ci ya tado ma da ulcer shi ne yake ba mutane matsala. Yanzu in ka ɗauki ulcer, tunda aka ce ulcer gyambo ne, to duk wani abu da za ka ci ya tado da ya sosa wannan gyambon, to dole sai ka kiyaye da shi, saboda in dai har baka daina cin abin da zai sosa wannan gyambon ba, to shi kuma gyambon ba zai warke ba. Kaga duk ƙarfin maganin ulcer ba za a samu afuwa ba kan shi. Abubuwan da mutum zai kiyaye su ne kamar haka: dole mutum ya kiyaye da cin jan nama, saboda yana sosa wannan gyambo na ulcer. Sannan dole mutum ya kiyaye da cin kifi, dole ya daina cin kifi, kifi yana sosa wannan gyambo na ulcer. Sannan mutum dole ya kiyaye cin magi, kaga magi ma yana sosa wannan ciwo na ulcer. Sannan akwai amfani da mai, duk wani mai da ka sani fari ne, duk wani farin mai da ka sani yana sosa wannan gyambo na ulcer. Sannan ka bar ma cikinka da yunwa, shi kanshi matsala ne ga mai ulcer, yana sosa wannan gyambo na ulcer ta ƙara zama chronic one. Insha Allahu in dai har mutum ya kiyaye da wannan, to abubuwan da zai nema ba masu wahala ba ne ba. Insha Allahu ganyen zogale ma kawai mutum ya dinga shan shi da madara, Allah Subhanahu wa ta'ala yana iya bada. Sannan mutum zai iya neman zuma mai kyau, ya samu zuma mai kyau gangariya, sai ya samu shifa'ul nas, sai ya samu man 'ya'yan habbatu sauda gari, ya haɗe su, ya dinga sha cokali biyu da safe, cokali biyu da daddare. Insha Allahu duk yanda tayi Allah Subhanahu wa ta'ala yana bada afuwa. Kada a manta da following da liking da sharing.